Sannan ku da aiki. Sannu ga barka dai. Barka dai. Aliyu Usha kenan. Au oke ai ta kwarai. Na ga tukunni aiki a sama. Yaron nan ya san darajar sama ba dare ba rana. A haba dai. Inda ka ganshi da ranar dare da daddare ma haka za ga ya hai. Ka ce kwaro ne. Shi fa yanzu in ya ga dama. In zai je rabta sai dai aika guduma ta je ta buga kusan ta dawo shi yana gida. Ya san aiki gaskiya. Ya san aiki. Kuma ina irin kusa ta ki kama nan. In ya dangwali mu yan. In ya jefa ta sai ga ta cike a katako. Tarab. Ya san aiki. To wannan gidan shine kangon da nake gaya maka. Shine ai na 30 da nake gaya ma a cikin kangwayen nan naka. Bayan filayen nan da suke nan gabar da mu din nan. To kana da shida abin da isa nace su yi su gyara shi yau zuwa gobe. Su Aliyu Ushan. Saboda zan kawo jemaku irin na China din nan. Kiwo za ka yi a ciki? Zan zuba jemaku na China. Jemakun China. Ai yanzu a kasuwanni ba inda ba abin da ke kawo kuɗi irin jemakun China. A kasuwannin duniya rankata kaf da aka yi browsing ba wanda yake kawo kuɗi irin jemakun China. To menene sirrin su? Ai jamakin ta na ƙarshe ne. To ga maiko ga daɗi ga cika baki. Au kana ma ci kenan. Ba na ci amma na yi browsing. Na gan shi a browsing. Shi yasa na ga kana kama da su lokaci au alaji. Ina laifin mu sa dan adam mu zuba yan haya muna karbe kuɗin. Haya. Karo bai san zafin dukiya ba. Yanzu in gyara nan in zuba mutane na san irin abin da za su aikata. Dan adam ne fa. Mutum shege ne ko ya mutu sai an daure shi. Bil adama? Ka dana ana kwata da kiyateka an kai mai gida kara an je an yi rufe-rufe an yi binne-binne an sai da fili ana cinikin gidan mai gida duk bai sani ba. To su je magu ai asara ne. Duwa. Yau asara mana. Salon duk su bata mana gida da kashi? Je ma ke miliyan 3 a China in ka ji kuɗin su. Za ka rike baki. Kai. Sun yi trillion din Najeriya. A'a ba kai shawara ba Alhaji. Ƙasa kuma zan gyara shi yanzu ka macizai. Amma kai ne mai zuwa ba su abinci ko? Yo maciji kiwo. Bango kuma za mu gida mu zuba rina mu zuba zuma mu zuba cinnaku. Kai za ka rika zuwa ta dan zuma. Wallahi duk kai za ka ba su abinci. Ayya. Wallahi sai ka ba su abinci. Kai Alhaji zan aje mu aiki to. Jet din kuma za mu kawo kuraye kamar guda 4. Su ne masu gadi. Yanzu kan nika su. To kaga ba sai na zo ba. Su kuraye. To in ka je kura mai gadi ai ba sai na zo ba. Kuraye ga ka su 4 ba takunkumi in ka zo za ka kankwasa musu in suka saba da nokin ɗinka ba za su yi ma komai ba. Su kurayen? To. Amma su ma daga China za ka zo da su? A'a, su na yan Najeriya ne. Za ka da musu a sa maka guda 2 a bayan. Da musu dan Uganda ne shikenan. Dan su ma yan ƙasa ne. Rwanda. Kana ji? To sai a samu tsakar gida sai a daura zaki guda ɗaya. Dan Allah ka rike musu amana. Zaki. Abubuwan da na lissafa ka rike su amana. Ci gaba ne wallahi na zo da su. Alhaji. Wallahi a wannan za a ga kamar na gidan zu wallahi ci gaba ne. Sai dai aka sake ɗaya ya kwace ko 2. Yau kar kuma a neme. Ashe ka san inda. Wallahi sai na kashe wayoyi na. Ashe ka san irin Allah shi. To yanzu sai mu Can ya barke. Za su zuba mun da siminti. Za su zuba mun da siminti. Sai mu kara gaba sai mu je gudun sauran kangaya. Yanzu dai nan ba za ka sa ƴan hayan ba kenan. Na tsallakin mamudi ma gaba ɗaya da na gama gyara kunkuru na zuba. A'a nan dai ba za ka sa ƴan hayan ba kenan. To gaskiya ni ba ruwana.